Ya ne na ga sarkin da kana wani kana dawa. Nomo nake nema. Nomo? Dai. Ai da safe na lokaci ji kai mai na sun fice. Kai dai ka zaka da za ka kama irka. Wallahi nomo nake nema. Saboda kake kokarin ka samu yaddan zakara wanda za a tafi walima. Wannan gaskiya ne. Ka san muna da mutum. Ta wata bala kaura kauran bauchi. Mai girma sabon gwamnan jihar Bauchi ke. Sa ka ne. Ka san in na je farauta sai na yi rozo 7 na zomaye. A Bauchin. Banda barewa daga daji. Zuwa jejin nan na Gombe. Tsakanin Bauchi da Bauchi. Wallahi. To nan wannan ka biyo hanyar alƙali. Yanzu barin je tsohuwar kasuwar tarkato yan kayan nan zuwa jaka. To a na zama. Mu haɗa nan bakin tasha ko. Da Allah ka dago kafa. Domin ni ma akwai da zan kira da zo da mota Alhaji Abubakar Gwalolo. Au Alhaji Abubakar Gwalolo zai je kenan. Ai sarkin yaki zai turo da mota na bala. Ya ce na gaya maka shi ma yana can. Yana nan tabe? Yana can ina can. An gama.